subscribe. A rayuwata na yau dace a zuciyata kin zama haske, duka idanu ya yi rufewa baya ganin kowa duka sai ke. Kin wuce 'yar sarki a guri na, a dole ne in buga miki take, zan tabbatar da yabo na kanki ba rabuwa in ba ajali ba. Salamu alaikum. Jikin ne haka? Ya mana ba haka ake bada abu. Amadu da gashi, ai sai ruwan ya jika mai jiki. Da gashi. Ina kwana ya Amadu. Lafiya lau? Ina kwana. Na kwana Habiba. Ya jikin nasa? To, jiki sai dai a ce an gode wa Allah. Amma sauki sai na musulunci. Kin gansa nan ba wani sauyi tunda magungunan da nake ba su ba wani sauyi a cikin jikin nasa. Ai ciwo ta farar ɗaya ke kama mutum, amma sauki sai a hankali Habiba. Kada ki ga zakin jikon? Ladanki yana wajen Allah. Ga wannan rubutun. Ki ƙara mishi ruwa a dinga bashi ko safe da yamma. A wajen kakanku na karɓo mishi. Mun gode kwarai. Da wannan irin ɗawainiyar da kuke yi don Allah ya bada lada. A'a Habiba, Habiba in ban miki ba waye zai miki? Ko dan mahaifanki sun rasu. Ni na ɗauke ki ne tamkar Amadu. Kin ji ko? Allah ya bashi lafiya. Allah ya sauwake. Da Allah malam kaga, ka tashi ka fita, ni ba za ka zo ka mace min a cikin ɗaki ba, dan babu inda zan iya juya, ka je ka nemo maganin ka da kanka. Sai maka ki sau. Ki sau magani. Ai wallahi in ba su ma naga za ka yi ba abin da zai fitar da ni a cikin ɗakin nan, kama tashi ka je ka gurin iyan ka nemo maganin, amma ni ba za ni ba. Lafiya? Amadu? Lafiya? Me yake damunsa? Ya Sumayya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai shafa masa ruwa mana. Amadu me yake damunka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lami! Ha? Lami! Amadu lafiya? Me yake damunka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai wani kira na kake kamar wani tsohon makaho. Haba Lami, me yasa baki da imani? Ba ki ganin halin da mijinki yake ciki? To iya ni fa kaina kan shi kawai fa yace min yana ciwo. Yace zai zo gunki ya karɓi magani, kuma ba Allah ne dora mai larura ba shi zai yaye mai ba. Kai hakuri, bari je kama magani, Allah ya baka lafiya. Ya Amadu. Ya Amadu. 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 A'a, tunanin me kake ni ba hayaniya nake ji ba a gidanmu? Ni ma kamar dai Kamar muryar Lami. Kamar murya ta wallahi. Habiba, bari mu tafi gida ko? Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. To a rinka ne. Ayo ga wannan. Ari. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.